cikin ikon Allah ka canza mana rayuwa mun dawo rayuwa kaman a mafarki a gida na alfarma al'amin kuma kai wa nura alheri mai tarin yawa. Ai ba abin da zan ce ma Allah sai dai godiya tunda Allah ya haɗa shi da Nura. Tabbas ya kamata ku gode wa Allah da ya azarta ku da ɗa irin Nura. Tabbas Nura mutumin kirki ne, ya yi min alkhairi. Kai kuma waye kai kuma? Me ka ɗaki na? Ai kai zan tambaya waye kuma daga ina? Waye kai? Me aikin ka a nan gidan? Ni sunana Awal kuma kanin mai gidan nan ne ni. Da Allah. To kai wani irin kani kake nufi? Dan na san duk duniya ba shi da kowa, ni kaɗai ne dan uwansa na jini da ya rage. Awo. Ko kai ne Ishak? Ya aka kasar sunana? Ai na ji labarin zuwanka. Me kake a ɗakin nan? Ɗaki na kenan, a nan nake zama. To wannan shashin na 'yan gida ne. Saboda haka sai ka tashi ka tafi can ɗakin da ake saka bare. Ya Mujahid. Na'am. Ka ɗarka dariya da murmushi mana irin wannan abubuwan suna ƙara danƙon soyayya. To ni canza yadda Allah ya yi ni kenan. Haka Allah ya halicce ni sai in canza. 1 minute. Ka ce mai nasara. Nadia tana gaida shi. Wace Nadia? Tsohuwar matarsa. Jamila. Kina tare da Nadia a cikin gidan nan? Yes. Kinga. Abin da nake so da ke. Lalle ne nake nesa da ita saboda Nadia muguwa ce. Ba ta da imani. Ni ma ta yi hankali da ni.